شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan lokaci, wannan masallaci na zone 3 birnin tarayya Abuja. Za mu tashi ne a sabon sura, inda mu kwana a wancan shekaran. Za mu tashi akan suratul Qasas. Wannan sura ɗaya ne daga cikin surorin nan 114 na Alƙur'ani mai girma, kuma jerinta idan an karanto daga Fatiha, Baqara, Ali Imran har a gangaro kan wannan sura, za a same ta ita ce ta 28. Sa'an nan ayoyinta 88. Sa'an nan sura ce ta Makkiya, wato sura ce wadda aka saukar da ita a Makka. Kuma galibi surorin Makka za ka samu ayoyinsu gajeru ne, ba su da tsawo da yawa, kuma yawanci suna karanta da tauhidi ne, saboda a lokacin mutanen Makka abinda suke da bukata a gaya musu Allah a kore gumaka da suke bautawa, sa'annan a gaya musu lahira, saɓanin duniya da suka riƙa ita ce abin rayuwa. Sa'annan kuma a karantar da su dogaro na kacokan akan Allah tabaraka wa ta'ala, ba dogaro akan wani ba kamar yadda suke a tsakaninsu. Saboda ayoyin Makka galibi wato suna tarkizi ne akan karantarwan kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala a cikin abin da ya yi na halittu, sa'annan kuma karkatar da bauta zuwa gare shi ba waninsa ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qasim Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Wa'annan harufan da aka bude wannan sura da shi harufa ne masu girma kamar kowane irin harafi na Alƙur'ani mai girma. Bayan bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai girma, mai rahama, mai jin kai. Allah ta'ala ce Qasim Mim. Ba'un da sinun da mimun, wa'annan harufa guda uku Allah tabaraka wa ta'ala kadai ke sane da ma'anansu. Duk da an samu da yawa cikin malamai wanda suke kokarin fassara waɗannan harufa ɗin, to amma ba kowa ne Allah ta'ala ya ba mu ilimin wannan tafsirin ba. Mafi sauƙi mutum ya ce Allahu alam bi muradihi, Allah shi kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan harufa. Idan aka samu mai fassarawa shi ne zai bayanin ina ya samo ma'anansu. Idan aka samu wanda ya ce bai san ma'anarsu ba, to kaga shi ya huta, ba za a mai jayayya da yawa ba. To saboda haka ma'anan waɗannan harufa ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda ya saukar da wannan ayoyin a cikin wannan sura, da ire-iren waɗannan harufan a wasu surorin na daban. Tilka ayatul kitab, wancan wato tilka idan aka faɗe shi a Larabci ana nuni ne ga wani abu wanda ke nesa, ana nuni ne da abin da ke wato ainihin nesa. Tilka wancan balaga ce ta Alƙur'ani mai girma, na girman abin da ake so a faɗi, kamar inda Allah ta'ala ke cewa zalikal kitab a Baqara, wato shi ma ana nuni ne da abu wanda ke da nisa.
wancan sai zo da mazakkari wannan kuma zo da muannasi wato kaman nuni ga ayoyi na alqur'ani wanda za a mana bayanin su ayatul kitab ayoyin wannan littafi wato alqur'ani mai girma al-mubin wanda ke ma'anonin sa a bayyane suke shi alqur'ani mai girma mafi yawancin ayoyin sa bayyanannu ne ba su da wato rikitarwa ana samun kadan wanda suke shigewa duhu ga almajirai amma kaman manya-manyan malamai magabata da na wannan zamanin zaka samu koshi wa'annan ba sa rikicewa gare su duk da haka abinda ake so ga mai imani shine ya yarda dukkan abinda ke cikin alqur'ani daga Allah ne tabaraka wa ta'ala kuma duk sanin mutum za a samu wanda yafi sani na wannan littafin saboda haka ana son musulmi ko da yaushe yayi kokari ya gane ma'anonin wannan littafi domin aiki da shi domin daman abinda ake so na roman karanta littafin farko mutum yayi karatu ya samu ladan wannan karatun sa'annan yayi kokari ya fahimci me ake nufi da wannan ayoyin to shi ma daraja ne da daukaka sa'annan mataki na gaba mutum yayi aiki da abin da ya fahimta wanda shi ake bukata karshen abin shine mutum yayi aiki duk lokacin da kaji ana bada falala na wannan littafi da kuma matsayi na wannan littafin to ana magana ne da wanda suke karantawa suke aiwatarwa ba wanda zai karanta haka majarida ba kamar littafin siyasa na jarida kawai karanta ka ce gwamna ya ce kaza ko minista ya ce kaza ko wani ya ce kaza shikenan ta kare a Qur'ani ba haka yake littafi ne na karantawa na fahimta da kuma aiki shi sa a zamanin sahabbai ba kamar namu lokacin da ya cakude ba idan sun karanta ayoyi goma to sai su fahimci wa'annan ayoyin guda goma sai su yi aiki da shi sai mutum ya kara gaba saboda sai zanto da ilimi ne da tarbiya da aiki mu kuma sai abun ya zanto kamar kwalliya-kwalliya gaye-gaye sai mutum ya takwasan ilimin daban aikin daban har ma tana kai ga wani wa ya ce a'a ka ɗauki ilimin da nake baka ba aikin da nake yi ba kaga an fada tarkon shedan abin da ke tsirra wannan littafi na ɗaukaka ga wanda yake ɗauke da ilimin littafin shine aiki da littafin saboda ayoyinsu a bayyane suke ba rikitattu ba ne Allah ta'ala ya samu dace We are starting from a new surah. I haven't stopped at the end of Surah An-Naml last year. Inshallah, today we are starting from the beginning of Surah Al-Qasas. Surah Al-Qasas is surah number 28 in the chronological arrangement of the surahs of the glorious Quran. It has 88 verses and it is one of the Makkan surahs. The signs that makes one to understand or some characteristics of Makkan surahs include that their verses are normally short verses and their subject matter is normally on Tawheed, calling the kuffar of the Arabs to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and to accept the messenger who was sent to them, that is Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah the Most High opens the surah saying Ta Sin Mim, Ta'un Sin and Mim. These alphabets or letters, according to the interpreters of the glorious Quran, majority of them restrict themselves to interpreting them as saying only Allah the Most High knows what he meant by those letters. However, in conclusion, they indicate how miraculous nature is the glorious Quran, that it is a book
that is beyond human comprehension. It is not everything in the Quran that you can be able to explain. And one of such is these letters. Only Allah subhanahu wa ta'ala knows what he meant by them. Some scholars try to give interpretation to them. However, the safe side of it is for one to attribute knowledge to Allah the Most High by saying that Allah knows what he meant by them. Tilka ayatul kitab al-mubin. Tilka meaning those, indicating something that is far. Just like the saying of Allah subhanahu wa ta'ala in Surah Al-Baqarah, saying, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. That book. However, this does not mean that Allah the Most High is referring to another different book or different verses, but it refers to the verses of the Quran. Meaning, tilka, these ayat, these verses we are reciting and we are interpreting ayatul kitab al-mubin, they are verses of the clear book, meaning the glorious Quran. It is so clear. If for those who know Arabic language as it is read, and they go by the books of the interpretation of the glorious Quran, they get it clearly without requiring any further explanation. So also for those of us who are not Arabs, when it is interpreted to us, we understand it, we get the message clearly. What remains for us is to put what we understand into practice, because nothing is knowledge but putting it into practice. That's why the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam excelled, because their own target was not to just merely commit the Quran into memory, rather learn the recitation, commit it into memory, comprehend the meaning, and at the same time put into practice what they are being commanded in those verses, or stay away from what Allah the Most High forbids them from. However, our own case is that to many of us, knowledge is a kind of a decoration, a source of pride and arrogance. For those who have it, they display themselves as some people who are different from other class of people, giving themselves a particular position, not even allowing people to understand their position and also give them. This is clear contradiction. This is clear difference from the attitude and the behavior of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Allah give us ability to follow and take model from them. نَتْلُو عَلَيْكَ مِنْ نَبَإِ مُوسَى وَفِرْعَوْنَ بِالْحَقِّ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. To Allah ta'ala ce natlu alayka min naba'i Musa, muna karantarwa akan ka wato ainin labarin shi annabi Musa alayhi salatu wassalam wa fir'auna da fir'auna. Cikin hanyoyi na karantarwa ga malami wanda yake so ya shigar da ilimi ko ya cusa wani fahimta zuwa dalibinsa, akwai hanya ta ba da kissa, wato labari. Kuma cikin mafi saukin hanya na fahimtar da wanda ake karantarwa, labari yana ciki, saboda dan adam yana son labari. Shi yasa zaka samu ana bada labarai na ƙarya, irin tatsuniyoyi da ake yi domin a gaya ma yara wani abu, wani hikimar da ake so a karantar da su, sai a kitso wata ƙarya manya-manya a haɗa su. Amma saƙon da ake so shine a isar da wannan yaron cewa wannan al'amari bai da kyau, ko wannan al'amari yana da kyau, ko wannan al'amari zalunci ne a wannan kissar. Sai ka samu nan da yaro ya fahimta, saboda yadda ɗan adam yake son kissa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kissosi na karantar da mutane a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda waɗannan kissosin gaskiya ne, babu wani wato ainihin haɗi a ciki. Shi yasa idan mutum yana neman kissa, labari wadda
yake da tsafta babu wani wato ainin kokonto kokari a ciki to ya dauko wani ainin kissosin da ke cikin alqur'ani mai girma duk abin da kaje a ciki to haka abun yake babu kari babu rage to a wannan sura musamman farko wannan sura kissan fir'aun ne da Musa alaihi salatu wassalam kamar da muka sani da yawan mu cewa kissan alaihi Musa da fir'auna ya shahara a ko ina al'ummar musulmai saboda irin takadarancin shi fir'auna da kuma girman kansa da kuma irin wani matsayi da ya ba ma kansa wanda bai cancanta ba kuma da irin kalubalantansa dai annabi Musa alaihi salatu wassalam musamman ma kuma da yake fir'auna yana da bokaye wanda suke bashi labarai cewa za a kifar da gwamnatinsa kuma shi babba daman mai mulki abinda yake tsoro kullun a ce an kifar da gwamnatinsa a ko'ina a ban kasa duk inda aka ce ga shugaba to cikin abinda yake tsoro a rayuwarsa a ce an kifar da gwamnatinsa to shi fir'auna bayan ta kadari ne lamba daya to ya samu labarin cewa tabbas mulkinsa za a kifar kuma a cikin yaran da ake haifa a gargashin mulkinsa ɗaya daga cikinsu zai zo kifar da gwamnatinsa saboda haka abin da ya kamata ya yi shine duk wani yaro da namiji in an haife shi a yanka shi to haka shugabanni suke a kowane zamani idan ba mai imani ba yana iya kashe rayuka da yawa saboda mulkinsa ya ci gaba bata canza ba har a yau idan dai shugaba bai da imani to yana iya zubda jinin magoya bayan mutanansa talakawansa dan shi ya ci gaba da mulki kamar yadda zamu gani a kisan fir'auna wanda ɗaya ne na misali daga cikin wato irin ɗabi'un shugabanni miyagun shugabanni Allah ta'ala ce muna karanto maka wato ainihin muna karantawa akan ka wato ainihin kissan annabi Musa wa fir'auna bi fir'auna bil haqqi da gaskiya wato babu wani abu na ƙarya a cikin wannan kissa haka abun ya faru amma wannan gaskiyan ba kowa ne zai yadda ba liqaumin yu'minuna ga mutane masu imani sun san wannan kissan haka yake tunda Qur'ani ya kawo shi to babu wani kokonto a ciki to haka ake so mu'mini musulmi duk abin da ya ji a Qur'ani to ya tabbata haka abu yake babu ƙari babu rage duk wanda ya kokonto na wani abu a cikin Al-Qur'ani mai girma to ya bar musulunci shi yasa kalmomi ne na Allah tabaraka wa ta'ala kai tsaye da harufan da lafuzan yadda Allah ya faɗe su haka suke a cikin Al-Qur'ani mai girma to kuma yana ɗaya daga cikin wato ɗaukaka da aka wa wannan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan littafin Allah ta'ala ya alkawarin ba mai iya canza shi yadda yake kenan shekara 1400 da suka wuce haka yake a yau idan da duniya za ta rayu shekara biliyan nan gaba ba mai iya canza alqur'ani abinda ke ciki zai kasance a ciki kuma littafi ne wanda ya gagari dan adam tuntuni hadda aljannu ya gagare su kuma idan ka tara su waje guda ma alqur'ani ya gagare shi shi sa Allah ta'ala ce wala yatamatul insu wal jinnu ala an yatu misl hadha alqur'an la ya'tuna mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira da dukkan aljannu da mutane za su taru domin su kawo kwatankwacin alqur'ani ba za su iya ba kuma wannan magana ayin tuntuntuni har yau ba a taba samu wanda suka kokari suka kawo alqur'ani ko makamancin abin da ke kama da shi ba kai hasali ma sura 10 aka ce a kawo Allah ta'ala ce a kawo ba za a iya kawo ba kuma an kasa kawo kai sura 1 ma fatu bi suratin misli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara wa'iddan lil kafirin karshe aka ce sura 1 ma kamar sura mai ayoyi 3 kamar suratul nas idza jaa ko inna atina ko wal asr wa inna sune kananan surori masu ayoyi kadan to ko irin sa duk duniya ba za a yi kawo ba shi yasa duk masu din alqur'ani sai dai su hakura ba za su iya canza komai a ciki ba Allah ta'ala ce yace da gaskiya amma ga mutane masu imani saboda kissan da zamu ji a yau da wanda muka ji a da in dai na alqur'ani ne abinda ake so mutun ya nutsu ya dauki darasi a ciki
domin an fi saurin daukan darussa a kissosi domin abu ne ya faru ba wai ana ce maka ne abin nan misali aka ce maka akwai ilahira kace to ai ba aji ba akwai wutan jahannama ai ba aji ba wannan kissan ya faru ne ba wai bai faru ba ya faru saboda kai me zaka dauka a ciki na darasi domin ka auna a rayuwarka ka gyara wani abu na al'amarinka kuma ka tabbatar da wani abu a rayuwarka wanda zai amfane ka duniya da lahira In this surah, Allah the Most High is telling His Messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam that we do recite unto you, we rehearse unto you min naba'i Musa from the news or the story of Musa alayhi salatu wasalam wa Fir'aun versus Fir'aun bil haqqi and this story that we are telling you in this surah and any other surah where the story of Fir'aun or any other qissa is rehearsed is bil haqqi with truth. Normally, if our elders, if they want to make the children, the younger ones, to understand a lesson, to do something, or to refrain from something, then they sit down, they invent a particular story that will frighten the children against a particular thing, therefore they will avoid doing that. Or that will invite them and encourage them in doing something. So through that story, then those children will be trained along that way of loving or trying to practice what they learned from the story they have been told. However, those stories being told were just imaginary invention. And they were based on lies. However, the story Allah the Most High is telling the Messenger sallallahu alaihi wasallam of Musa and Fir'aun is truth. Clear truth because it took place, it happened clearly, the narration of clearly what had happened. And even among teachers this time around, there are so many teaching methods that a teacher employs in order to make his students to understand without any difficulty the lesson he is trying to teach them. One of the methods that makes a student to understand the lesson being taught to him by his teacher is storytelling. A teacher will tell them a story and then after arouses their interest and also their attention, then he lead them into the new lesson he wanted to teach them. This method is very effective because it leaves indelible mark in their heart and they will never forget what that teacher taught them. Now if that is the case, then the best storyteller is Allah subhanahu wa ta'ala because he tells story of what clearly happened without any invention or imaginary. Musa alayhi salatu wasalam was sent to Fir'aun as a messenger. Fir'aun also was a tyrant leader. Before the coming of Musa to Fir'aun, he was informed that there would be a baby who would be born under your kingdom, who will be a source of you leaving your power. You leave power as when that boy or that child was born, and then he will be a messenger, and then he will take over. Therefore, Fir'aun said that over his dead body, that will never happen. What was he going to do? He took a measure of what? Slaughtering a male child. Every male child born, then his name is dead. So these, not only Fir'aun, since Fir'aun, after Fir'aun, up to this moment, and that's how it will continue, any person in power, anybody whom he feels that that person is a threat to him, then he will find one way or the other of eliminating him. Either he silences him, or he even eliminates him by killing him or doing whatever he feels like. If he does that, he will have a rest from that particular person. So Allah the Most High say is rehearsing unto His messenger and all the Muslims who are reading the glorious Quran
from the story of Musa alayhi salatu wasalam and Fir'aun, and this story is truth. لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ, to the people who believe in Allah subhanahu wa ta'ala, because it is they who will understand, who will comprehend, and who will derive lessons from what they are going to hear. Therefore, it is not the mere story that is going to be interpreted, then you say, oh, Fir'aun is this, but no, what lessons are you going to derive from there? How can you try and avoid what Fir'aun did that served, that became a source of his destruction? إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. الله تبارك وتعالى إن فرعون على في الأرض لله فرعون ياسم لو كك أبان قسم ياي ملكيني أقسم مصر قسم مصر قسم شودة تدلي أبان قسم تنا دا تاريه ميوا ديوا النباوة سنة دا علاقة دوانا نجرين مصر باكر من جريني با كما ثقافه سو wato ci gaban su ba yau ne ba hasali ma jami'a wanda za a ce ga jami'a nan a duniya su suka so mai yin jami'a kake nan musulmai su suka so mai yin abin da ake cewa jami'a na a tattara mutane domin a karantar da su ilmi fanni fanni na daban-daban a rayuwa musulmai suka assasa wannan ba bature ba to kasar misra tana da kissa na ban mamaki da yawa saboda dadewanta a ban kasa da kuma alakanta da annabawa da yawa lalle fir'auna ya samu daukaka a fil ardi a ban kasa wato ainihin mulkin da ya misra wajala ahla hashiya asa ne ya sanya mutanen wato wannan kasan ya sanya su kungiya kungiya wato jama'a jama'a shi'a anan raraba raraba wanda ba bayani muke akan yan shi'a ba amma ma'anar shi'a wato ainihin kungiya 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 daban-daban shi yasa su ma yan shi'an suna kungiya ne daban-daban a cikin su kowanne akwai inda ya fuskanta wanda mafi karanci na kungiyar shi'a wanda ba shi bane bayanin anan shine zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman manya-manyan su irin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu irin sayyidina Umar radiyallahu anhu irin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu falala masu matsayi babba ummatul mu'minin iyaye ne gare mu suka mai da wannan shine su kuma wato ainihin abin bayyanawa da zagi da baci da ma cewa sun yi ridda kaga mummunan kungiya ce wanda yake alakata da musulunci sai dai suna saboda musulunci baka zagin wani wanda ya riga ya rasu kai wanda kuka rayu tare ka san mugun mutum ne ka san sata yake ka san giya yake sha in aka ce ya rasu yau to karka bude baki ka ce wani dan giya ne haramun ne ka aikata haka in ka san alkhairin saka faɗa amma ka sani ba kai shiru ka bar shi da Allah da ya halice shi kai idan yana raye ma kana nan zone 3 yana zone 4 ba a ce kai maganar sa da illa ba ka ce wani kuna ganin sannan ai mutumin banza ne ai nan muka ganshi da mata ai kaza ba a saka ba bare a ce ya mutu bare a ce sahabbai wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su tuna an ba su aljanna nassin qur'ani wanda su al'umma ce wanda yake baka da matsayin su ko gashin su baka ba musamman kana Najeriya nan da ake barna ko ina da ciwaciwa da cikuciku kai baka da ma asalin da zaka ce ka tono sabbai kana magana shahru ramazan alladhi شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الله يا مسيح يبود بند بما سجرما رضي الله عنه مرضو عنه لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعوه في ساعة الأسرة دوانا أكن صحابا من الله صلى الله عليه وسلم كي ناكي ألوكتن
ba ko ina ba san labarin ka ba Allah ya musu ahwa Allah ta'ala ya karbi tuban su mutaba alai mu'afa anhu duk wannan akan sahabbai ne ba akan ka ba amma ka rasa aikin yi sai zagin su ai ka san mutun ya bar hanya sa'annan ka bai da muka ambata a musulunci ba zauna ba aikin ka bane kai aibanta mutane kai ba aikin ka bane aikin ka kai aiki kai duk wata kungiya ta gwamnati ce ita aibanta jama'a ita ce aikin su to wannan sun bar hanya kai ka damu da kanka menene ka wato ka aje mu kanka ba wani ba bare mata ce bare sahabi to shi a da ake nufi anan ba wayancin din bane ana nufin shi Fir'auna ya rarraba kan jama'a ya sanya jama'a kungiya kungiya saboda ya samu karin karfi yanzu al'umman musulmai ai kaga cikin abin da ya ja musu illa a duniya rarrabuwa wannan kungiyar wancan kungiyar wannan kungiyar kowa ya kama gaban sa wanda ba a sa kowa ya shiga kungiya kungiya ba abinda aka sani al'umma ce guda daya wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wannan ita ce wato ainihin siffofin al'umma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce guda ramadan din ta guda ne ko ina yanzu kaje a duniya ana azumi wannan shike nuna cewa mu al'umma ce guda ko bature ne ko bahaushe ne ko bayarbe ne ko balarabe ne ko wawaye ne yanzu dai yana azumi wannan ke nuna cewa al'umma ce guda sai dai wanda dare ya zanto sabanin yini mu muna yini su suna dare to wannan kuma wani abu ne wanda yake Allah ta'ala ya kaddara haka nan sallah yadda muke yin biyar a ko ina haka zaka samu musulmai a ko ina haka nan zakkan mu haka nan hajjin mu haka nan idan mun ji haji zaka kowa ya ma tabbata cewa mu al'umma ce guda babu rarraba domin rarraba jama'a wato ainihin wato rage karfin su ne ko kuma rasa karfin ga baki daya mu a yanzu abin da ya jawo mana matsala ko a siyasa ko a matattalin arziki rarraba da muke da muna haɗin abu guda misalin Najeriya kenan babu yadda za a yi a ce mun samu matsala a koma menene saboda yawan mu amma abin ba haka yake ba a yawanci kowa ya riƙe ƙungiyarsa ko akan kuskure ko akan gaskiya to Fir'auna mutanensa a rarrabe suke ya sadifu ta'ifatan minhum yana raunana wato wani shashi daga cikinsu ya raunana wannan ya kashe wannan ya karfafa wannan dan shi ya cimma burinsa na siyasa daga cikin farnan da ya yi shine yuzabbihu abna'ahum yana yanka maza yara da an ce an haifi ɗa namiji to dogarawansa za su je su ɗauko ɗan abu a yanka shi kaga ƙolin rashin tausayi a mulkin Fir'auna da an ce an haifi ɗa namiji sai a yanka shi saboda sharrin bokaye mu ma a Najeriya ai sun kusan kai musu baro in ba da dan ana samun shugabanni masu ɗan fahimta ba boka shi zai zauna ya ce ai kaza kana neman gwamna a to shikenan a nemo jariri sai a je a nemo jariri ko a ina a je a samo shi a zo a yanka shi a yi abin da za a yi ko a ce a nemo idon jariri ko a nemo kunnensa ko a nemo kaza ɗinsa duk ana yi a ƙasar nan kuma musulmai da sunan boka dan ana so a cimma wani buri ko binne jakuna ko baƙin kare ko wani duk wannan abubuwan duk boka yake bayarwa sai ga mutum yana ta bari sai ya kawo dan da ya mulki har kisa din ma ana yi dan da ya mulki to Fir'aunin shi ne bai tabbatar da komai bai rage abinda Allah ya rubuta bai karawa kamar yadda zamu ji kissan yadda ta kare da Fir'auna yana yanka ƴaƴa maza wa yasahi nisa'ahum yana barin ƴaƴa mata mace ce to shikenan saboda haka mutane suka yi ta addu'a su samu haihuwa ƴaƴa mata ba ƴaƴa maza ba duk wanda ta haifi ɗa namiji tana cikin baƙin ciki saboda ƙarfin Fir'auna kuma ba inda za a yi aka yaron nan sai an kamo shi saboda yana da security mai ƙarfi Fir'auna da wani na je Sokoto neman tarihin ɗan Fodiyo a rubutun da nake a lokacin sai ce barin ƙara ma Fir'auna ma ɗan Najeriya da ya ce a'a ni ba abin da ya kawo ni baki ne idai kamin takardu da al'adance a ni ka bada ne ya ce daga Najeriya ya tafi can ya je ku a Misra ya ce ba ga hotunsa ba ai baki ne ai ba balarabe ba ne
to atambi wanda suka ganshi dan Allah ta'ala alƙawarin da man zai bar gangan jikin sa a gani saboda Qur'ani gaskiya ne har yanzu gangan jikin sa yana nan ana kashe kudi a gayi domin Qur'ani ya tabbatar da abin da ya fada ba ƙarya ne kaga da Yahudawa da suna iya canza wani abu na Qur'ani da sun boye gawan Fir'auna a ce mana to ai Qur'anin ko ya ce za a ga gawan sa a rasa inda gawan sa yake duk shugaban da ya hawo Misra ko na gaskiya ko na ƙarya sai yayi budget akan gawan Fir'auna cewa a kula da shi saboda tuni Allah ta'ala riga ya ce zai bayyana mana gawan sa har tsayin alkiyama za a dinga ganin gawan Fir'auna ina jin malam da yaje karatu can ma ya ga gawan sa eh ya ga gawan sa nake tabbas to kaga dan Najeriya ne an ce dan Najeriya ne to Fir'auna mugun kaya ne ba mutumin kwarai ne ba wato irin shugabannin ne wanda yake daman ba su da wato ainihin tunani illa kawai abin da son ransu ya zartar musu to ya kashi yaya maza yara da mata innahu Allah ta'ala ce lalle shi wato Fir'auna kana ya kasance minal mufsidin cikin masu barna a ban kasa domin barnan shugaba ya fi bayyana akan barnan talaka idan talaka yana barna idan shugaba na kwarai ne zai iya ladatar da shi dolin sa ko dauri ko yanke hannu ko kisa ko kora duk abinda shugaba zai yi wa talaka idan yana barna zai iya amma idan shi shugaban da yake barna to wa zai hukunta shi to shi zai zaka ji Allah ta'ala yana yawan kawo barnan shugabanni ba wai talaka ba sa barna bane amma su barnan su ana iya maganin ta amma barnan shugaba barna ce wanda yake bata tsaya akan sa ba tana yaduwa ne kamar gobara haka take barnan shugaba Allah ta'ala ce innahu kana minal mufsidina ya kasance mai tsananin barna a ban kasa Fir'auna na'am Allah says inna fir'auna ala fil ardi certainly fir'aun was exalted on the earth he became arrogant on the earth he was powerful and he was arrogant waja'ala ahlaha shiya'a he also made the people of his land of his country that is Egypt shi'an faction different factions what they call divide and rule that is why Egypt is an old civilization it is the first university ever on the earth was established in Egypt and it is still running its courses in different fields of knowledge therefore that's why it has an old civilization so Allah the most high made Fir'aun to live and to have his power in Egypt and he made the people of Egypt into factions different factions in order to enable him to have total grip and control over them Shi'an here means factions different factions so also Shi'an can be referred to that faction of the Muslims who abuse, insult, condemn, and blackmail the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. However, it is not what is being referred here. However, though it is not being referred, but there are also a faction from the Muslims who condemn the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, personalities whom Allah subhanahu wa ta'ala is pleased with and they are pleased with Allah, whom Allah the Most High has forgiven, whom Allah the Most High made them to be those who assisted the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the propagation of this deen to the extent that now we are happy that we are Muslims. So to the faction of a Muslim, that is the Shia, nobody is being blackmailed, nobody is to be insulted, nobody is to be considered as an apostate. He has left Islam since, except a companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And unfortunately, even the high-ranking companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, such as Abu Bakr, Umar, and Aisha, and so many of them. Therefore, Shia are not Muslims. They have since left Islam because of their belief, or because of their disbelief in, because of their blackmail and condemnation of the companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. However, Fir'aun in this case made the people of Masr Shia, different factions.
wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhumul warithin. To Allah tabaaraka wa ta'ala ya bamu labarin cewa Fir'auna yana ta yanka ayyan mutane maza yana barin ayya mata a raye. To Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu, muna so ne mu yi wata falala na musamman akan wa'anda aka raunana su fil ardi a ban kasa, domin a lokacin shi Fir'auna aka ce shi Kibtiyu ne daga kabilar Kibt, shi kuma dai Musa dan bani Isra'il ne, su ne bani Isra'il, babu sabani na malamai cewa shi dai Musa bani Isra'il ne. Idan ka bi tsohonsa zaka samu yana da alaka da Annabi Yaqub aha zuwa ga Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, dukkan annabawan da suka zo daga wato ainihin ƴaƴan Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam daga ƴaƴan Yaquba su ake cewa bani Isra'il, suka gano har Annabi Musa alayhi salatu wasalam. Saboda haka shi baya cikin bani Isra'il, shi Fir'auna. Saboda haka shi sai ya dauki kabilanci tukun saboda ya karfafa kabilansa ya raunana wato ainihin kabilan bani Isra'il. ƴaƴan da ake yayyankawa dama an ce mashi wanda zai kifar da gwamnatinsa bani Isra'il, ko ba daga kabilan yake ba. Saboda haka dadi yake je yayyanka su daman ba kabilan su dai ba. Shi ko Musa daman daga kabilan bani Isra'il yake. Shi sa Allah ta'ala ya ce muna so wato ainihin mu yi wata falala na musamman ga wa'anda aka raunana, su ne wani? Su ne bani Isra'il, fil ardi a ban kasa. Allah zai musu daukaka. Sai Allah ta'ala ya ce wa naj'aluhum, za mu sanya su a imma, za mu sanya su wato ainihin jagorori, shugabanni. Domin ina aka ce a imma wato jam'i ne na imam. Imam shine shugaba wanda yake gaba, shi yasa ko a sallah idan aka zo sallah shi liman shine a gaba. Ko da mutum biyu aka samu za su yi sallah, to ɗayan zai tsaya ne a daman shi limamin. Kuma a gaban nan da ake nufi jagora ne shi a masallaci, jagora ne shi a mafi girman al'amari shine sallah bayan tauhidi. To haka nan ake so a musulunci ya zamanto jagora a tattalin arziki, jagora a kasuwa, jagora a kotu, jagora a siyasa. Wannan shine hakikanin a'imma wanda Allah tabaraka wataala yake nufi, wanda a yanzu babu shi. Shi liman yanzu aikin sallah kawai a masallaci, idan bai makara ba, ko makara a sa wani da sanarwa da dai abubuwan da ya shafi dai karantarwa, amma ba jagora bane wanda hakikanin da ake nufi. Amma a zamanin Manzo sallam haka imama take, shine jagora a masallaci, shine a wajen yaki, shine a tattalin arziki, shine a dukkan abin da ake zato. Haka nan sayyidina Abubakar ya karba, haka nan sayyidina Umar. Amma yanzu sai aka raba addini da siyasa. Saboda haka shi liman aikin sa addu'a, in an zo taro na siyasa, shi ina liman zo ka mana addu'a, in kai addan ka tashi ka koma can ka zauna a baya, ba ruwanka da abin da ake bayyana nan wajen, ba masallaci ne ba. Shi ba liman ya yadda, da yazo an ce addu'a, in an sallame shi nan da kayan sai ta ba abunsa, in ma ba a sallame shi ba yana can yana kallo ba ruwansa a ciki, kare ja aya a nan, kare ja hadisi nan, ba masallaci ne ba. To shi yasa al'amura suka lalace, al'amura suka lalace, sai aka maida siyasa wani abu daban na duniya, ba lahira a ciki. Har ma idan mutumin kwarai yanzu ya ce zai siyasa, sai a ce wane kamar ka za ka yi siyasa? Wato shi dan siyasan karan kansa yana ce maka a nan ba wajen zuwan ka bane. To mu ma sai muka yadda. Yanzu da limamin wani gari cikin manyan biranen mu zai ce zai siyasa, za ce haba wani, yanzu kai ma ka rasa abin da za ka yi siyasa? To kaga ana cikin matsala kenan, al'umma tana cikin matsala. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da wajen gyara. A nan abin da Allah ta'ala yake ambatawa shine za mu sanya su jagorori a addini da siyasa. Su wa'annan da ake yayyanka su din nan, to za mu tada a cikinsu wanda zai limanci a masallaci, kuma zai limanci a kotu, zai limanci a bila, zai limanci duk inda ake wato jagora na jagoranci. Wa naj'aluhum a'imma, limaman wannan zamanin kansu ɗauka su a'imma ne da ake nufi a nan, su limaman masallaci ne, ba limamai ne na siyasa ba. Wa naj'aluhum a'imma wa naj'aluhumul warithin, sa'annan za mu sanya su magada. Akwai hikima da yawa da malamai suka yi bayani akan wannan kalma ta warisi. Shi irs wani abu ne wanda kake gada
ba tare ka sha wahala ba. Idan aka ce wani ya gaji mahaifinsa, ya gaji kudin mahaifinsa, ko ya gaji gidajen mahaifinsa, ba shi aikin ba, na ba ta an gane, an bashi bulus ne kawai. To sai Allah ta'ala ce bani Isra'il, duk da girman Fir'auna, duk da kisan da Fir'auna yake, za a ba su jagoranci bulus. Shi yasa kai a matsayinka na musulmi, babu abin da Allah ya ne ya baka ba zai baka ba, duk ƙarfin maƙiyi Allah yana iya baka ba tare da ka sha wahala ba. Kai abin da ake so ka riƙe Allah kankan. Ai mu cikin matsalar da muka faɗa shi ne, mu ba duniyan ba, mu ba lahiran ba, amma da an riƙe Allah kankan, duk wani abin da kake zata Allah zai mana maganinsa. Alkawarin Allah ne haka. Amma sai ya zamanto su karen kansu musulman, to ba musulmi ba ne za a samu yana cuwa-cuwa shi ma, ko ba gane ba. Shi da shi ake haɗa baki a cikin talakawa a zuba a ji, shi ne wajen zina, shi ne ga haƙorin maka, ga kwasan barasa. To me bambancin ka da shi? Ai da mun riƙe gaskiya a komai, to ina tabbatar maka wanda ba musulmi ba dole zai ce kai wannan shi daban yake. Ai iyayenmu nan kurkusa an yi haka, sai ka samu idan musulmi ce wallahi tallahi kafiri dan kudu wanda bai san ya yi mu'amala da musulmi, sai ce tunda ya ce wallahi tallahi haka abu yake. Akwai wani wanda ya musulunta, mun yi karatu da shi a Sudan, yanzu yana America, mutumin Kalaba. Kakarsa tana da kuɗi, ana kawo shanu da goro, ana kawo goro daga can, ana kawo shanu daga nan. Ita mai kuɗi ce ta sai wannan, ta sai da wannan. Shi yake gaya mana, ya ce ita kakarta tasa, ita ta ce musulunta, kaga shekarun baya wa kenan, duk ba fi shekara 70-80 ba. Yana ganin musulmai suna mu'amala da kakarsa, sai ce yana so yi musulunci. Babansa ya hana, kakarta ce kai musulunci, saboda su mutanen gaskiya ne, da sun ce wallahi. Ita ma ta haddace kakar, ta mutu kafira, amma ta haddace wallahi da tallahi, ta ce da sun faɗa haka to haka abin yake, in sun kawo shanu, in sun kawo kaza, in sun ce wallahi to haka abin yake, ba sa cuta. Suna ka sai musulunta shi, yana ɗan shekara 8-9 musulunta, kaga bai san komai ba, har yanzu ya balaga, har yanzu ya zamanto wanda ya yi karatu, aka taimake shi daga zari, aka bayi scholarship ya je karatu, ya zanto malami, yanzu ma baya ƙasar. Amma shi da bakinsa yake gaya mana cewa su wanda suke darajar kakarsa a shekaru, daga musulmi ya ce wallahi to an yadda. To yanzu musulmi ya ce wallahi za ka yadda, ko kai ai ba za ka yadda ba? Wallahi nawa aka faɗi aka yi cuta da wallahi a cikin masallaci? Sa abin ya canza, ya canza daga asalinsa, ya koma jabu. To shi Allah ya ma mutanen bani Isra'il alkawarin cewa zai ba su jagoranci a kyauta, domin shi jagoranci yana da wuyan ɓanɓarewa a hannun jagora, musamman irin su Fir'auna. Ya za ka yi wa Fir'auna kuka ɓace mulki a hannunsa, wanda yankan mutane yake ba mai iya magana? To sai Allah ta'ala ce zai ba su jagoranci a bulus, kamar yadda ake cewa na gaji dukiya, haka za a gadar musu. To da mun yi imani na kai tsaye, to duk abin da muke so Allah ta'ala zai gadar mana shi, domin za mu bar shi, shi zai yi wannan aikin, zai kuma tabbatar da cewa ya ba mu wannan. Amma da yake mun ki, sai aka bar mu da halayen mu, Allah ya sa mu gyara. Despite the total control of Fir'aun over his people and his divide and rule policy, Allah the Most High intended to make those who were oppressed as leaders. Says, وَنُرِيدُ أَنَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ. Allah says, we intend, we wanted to confer our favor on those factions that had been oppressed on the earth. Those whom Fir'aun oppressed them, punishing them, slaughtering their children, Allah the Most High intended to make them a'immatan. نجعلهم أئمة, to make them leaders, leaders who are leaders politically, leaders economically, leaders in all ramifications from all meaning of the word leadership. أئمة is plural of a imam. Imam is a leader, someone who is in front. That is why after forming rows in Salah, one person move forward in order to lead others, being the leader of that Salat. So that's why an imam is being copied.
However, now the role of an imam is reduced to observing or leading prayers. During the Prophet ﷺ was the political leader, economically he was leader. Every aspect of life, the Prophet ﷺ was leader. Abu Bakr radiallahu anhu, after the Prophet ﷺ, played the same role to the Ummah of the Prophet ﷺ. So also Umar, Ali, Uthman, they were leaders from all the meaning of the word. So gradually, the issue of leadership was reduced to the control of even mosque. Even in the mosque also, you find out in so many mosques, an imam has no say. It's only to give prayer. Even nasiha, he should know the type of nasiha he should say in order not to offend maybe somebody who happens to be powerful in the mosque. So that's why we have problem. In any faction, maybe a swearing in of a governor or a president or whatever, an imam is being invited. In Nigerian context also, a pastor is being invited. His role is not to tell them what is the responsibility of a leader as far as Allah is concerned. What responsibility must he discharge in order to be saved before Allah subhanahu wa ta'ala? His role is only to recite prayers. As he gives opening prayer, then that one is over. Nobody will even think of any other imam again. So now it has been divided. Imama is only reduced to the mosque. So any other thing, political leadership is different. So that is why, even in Nigerian context, if you see an imam or a popular ustaz joining politics, people will be surprised. Even you joining this, because they call it a dirty game. The politicians also agree that the game they are playing is a dirty game. Therefore, anybody who is going to participate in that game must be dirty. If another clean person comes, then people will be surprised. Maybe he won't also be dirty, as those who are playing the game are also dirty. Though we have clean politicians, Allah Most High increase them in iman and also make others to be like them. So Allah Most High intends to confer favor on those faction that have been oppressed by Fir'aun to make them leaders. How can Allah make them leaders? Only Allah who knows. Because the control is very, very tight. So how can someone now have upper hand on Fir'aun? Allah knows how to make them leaders. وَنَجَعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ And we make them inheritors. If you inherit something, it is something that you get without any difficulty, without any favor, now without any hardship, without working for it. That is why if someone dies, maybe one's parent happens to be rich, then overnight that person or that child or that man will be a millionaire, because he inherits something that he did not suffer to accumulate. So also Allah the Most High intend to make those people who were oppressed as warithin, inheritors of the kingdom of Fir'aun, of the power of Fir'aun, all the comfort Fir'aun la'anatullahi alayhi have accumulated, Allah the Most High will make those who were oppressed as the leaders and the controllers of the kingdom, of the power, and then Fir'aun in the end will be destroyed. ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. To Allah tabaraka wa ta'ala ce zai gadar musu da mulkin kasar Misra, su bani Isra'il. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya fadi a wannan aya, wa numakkina lahum fil ardi, za mu tabbatar da su akan abin kasa, wato a Misra kenan, za mu ba su mulkin Misra. Domin shi mai mulki karfinsa ya wuce karfin ɗaiɗaiku wanda suke a ƙarƙashinsa. Karfin jama'a aka tara aka ba shi riƙe a hannunsa. Shi sa abinda ba za ka iya ba shi zai iya, da sojoji, da masu tsaro, da masu kula, da 'yan sanda, duka kowa na ƙarƙashinsa ne. Saboda haka tamkin shine a tabbatar da mutum da ƙarfinsa a ban ƙasa. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zaka wa amaru bil ma'rufi wa nahu anil munkar. Idan mutum yana neman tamkin a karantarwa na addini,
to dai tsaye da sallah zai bada zakka zai umarni da kyawawa zai hana idan yana wato aini wato yana mulki to sai Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da shi a dan ya samu daukaka a can ma kuma a daukaka shi Allah ta'ala ce zai tabbatar da su fil ardi aban kasa wa nuna fir'auna wa hamana sa'anan za mu nuna wa fir'auna da hamana domin a lokacin yana da manyan manyan wato wazirai daga ci akwai hamana shi fir'auna hamana su ne manyan manyan wato ainihin ginshikan fir'auna da su ake amfani wajen cimma burin mulki duk abin da ake so a yi da su ake hada baki aka ce wata rana ko da ke kisan ban tabbata ba ko irin Isra'ila din nan ne aka ce fir'auna yana ta bayani sai ya ce wa jama'an sai ya ce lokacin da yazo yin kan hamana ya sha wahala kaji wato kamar shi halice su gaba daya to lokacin da yazo yayi kan hamana ya bashi wahala wajen gini kaga ta kadarin mutum hamana yana zaune a fadi fada haka sai hamana aka ce wai yazo kunnan sai ya ce kaga fa ka daina irin wa'annan maganganu mun fa san abin da kake ciki fa lallaba fa ake yi ala ayyalin tayu isra'ila dai amma dai akwai abin dauka a cikin cewa fir'auna takadari ne takadari number 1 tunda cewa yayi ana rabbukumul ala ni ne ubangijin kuma daukaki haka ga musu ma alimtu lakum min ilahin ghairi ban san wani wurin da ku bauta ba idan ba ni ban ji fir'auna nassin qur'ani to wanda ya faɗi wannan dan ya ce yayi kan wani ya sha wahala ai ba za ka ji mamaki ba to hamana su ne manyan takadarai tare da shi daman duk wani shugaba da ka samu yana takadaranci to akwai waziransa masu wato taimaka mashi masu tsora kan shakan ƙarya masu wato ainihin gina shi akan wannan tafarki da yake da duk wazirai za su kasance na ƙwarai to shugaba ba zai iya yin abin da yake aikata ba domin zai tsorata za su tsoratar da shi za su gaya mai kaza da zai tsorata amma galibi za ka samu manya-manyan wato wazirai na miyagun shugabanni su ma miyagun ne sun mafi shugabannin mugunta yawancin wazirai shi yasa mu a Najeriya in ka ji an ce advisor duka advisor ne kawai na abin na samun na girki amma ba wani advisor bane na gaskiya shi yasa sai ka samu ana zaune shugaba yana barna advisor bai iya cewa ga yadda za a yi abinda mutane suke kuka bai iya zuwa ya ga shugaba ya ce ana kuka da kai ba taba yin gwamna wanda aka cutu kamar ka ba saboda ka kwashi kudin kaza ka salantar da kudin kaza ka ce ai kwangila ba ai ba hanyoyi kaza ka bada kudin ka raba kai da mai kwangilan duk ba za ka ji advisor yana faɗin wannan ba shi yana yake ji advisor duk na bagu ne kawai shi ma a sallame shi kwashi na miya kawai ta ba musa shine yawancin abin da ake da shi advisor amma abin da ya kamata shi ya tsaya ji tsoron Allah ya gaya wa shugaba gaskiya wannan maganan Allah zai kama ka gobe kiyama ni ba zan so gobe kiyama Allah ta'ala ya tozarta ka ba zan so ka shiga wuta ba saboda haka gaskiyar magana shine kaza da kaza ba daidai bane to da Allah samu sauki to shi ma hamanan dan an fir'auna ne tare suke ba bambanci da ya samu mulkin fir'auna shi ma ta yi irin abin da zai kenan kuma fiye to shi sa Allah ta'ala ya hada su a wannan ayin yace da fir'auna da hamana wa junudahuma da rundunansu su yan securitin su police din su sojojin su duk su ne daman tun ba yau ba ana samun haka kai ka tsammanta cewa wai yau ne aka so ma yan sanda da wai tuntuni suna ne su ne masu kare wato ainihin tafiya na siyasar wannan lokacin junud runduna shi yasa Misr tana da wato karfi wajen mulki har yanzu idan aka samu mugun basarake sai ka samu ko ina ana taimakonsa ha masallaci ne sa ana sallah saboda mugunta da karfin mulki da yan leken asiri to saboda haka da rundunan su minhum ma kanu yazarun Allah ta'ala ce zamu nuna musu abin da suke tsoro suna tsoron a kifar da gwamnatin su to da fir'auna da hamana da duk rundunan nasu na tsaro zamu kifar da su zamu nuna musu abin da ba sa so alkawarin Allah kenan Allah ta'ala baya canza alkawarinsa shi sa kar mutum yana jagoranci Allah yana barin sa ya zaci zai tsira a ko da an barka anan a can ba za a barka in Allah ya ga dama ma anan sai ya nuna maka iyakan ka shahru ramazan alladhi unzila fihi alquran
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar Nawa Properties Limited sun hada da Nawa Properties Development Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area 10 Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarin Fa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarin Fa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited barin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited